da wani waka da yi a kwanan nan ko in ce a jiya da misalin karfe 8 na safe, domin yawanci jarumi in zai saki waka ya fi saki ne da rana ko da safe. Ko me waƙan nan ya dosa ko in ce ko ina inda waƙar ya dosa, ga wanda ya saurari waƙar tabbas zai san habaici ne zalla jarumi ya dinga jefawa wa'insu ko in ce abokanan gabansa a cikin waƙar. Mai kallo mai saurare, biyo mu domin kasance jan rahoto cikakke kan wannan tasha tamu mai albarka. Abinda da muke so da kai shine, idan da yau shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, muna neman alfarma ka daure ka danna mana subscribing tare da alamar kararrawa, sannan kai mana lakin kuma za ka iya mana share wa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai ƙayatar da mu ya ba mu nishaɗin kawo ingantattun har labarai da tare da zafafan shirye-shiryen mu kamar haka. Jarumi ya saki waka mai suna Ragas da a kalaman waƙar da yake tafiyar da su yawanci ban haddace su ba, amma duk mai buƙatar ya ji ya saki kan tasharsa zai iya zuwa ya kuma saurara kuma ya fahimci me jarumi yake nufi sakamakon irin abubuwan da ya furta a cikin waƙar. Tabbas bai dace ba, kuma ga wani tuhuma da ake mai na abin da ake cewa misali kamar shi ma yana lalata tarbiyyar al'ummar duniya. Da kalam saurare a nan wannan rahoto namu ya zo ƙarshe, muna neman alfarma ka daure ka danna mana subscribing, kar ku manta. Mun gode, wassalam.